So bismillah ar-rahman ar-rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi. Ita hukumar Hizba hukuma ce wacce take duba me aka yi mai kyau ta tabbatar da shi, me aka yi mara kyau ta nuna al'umma ba shi da kyau sannan ta hana shi sannan tabbatar ba a yinsa amma wanda ya fito fili. Da haka ita social media ta shigo ciki ne so da a fili ake yin ta. Za ka shiga ɗaki ka sa kamera kai abin da ga dama amma babban matsalar shine watsawar da ake. In an watsa ta to shine za a ga wannan abin da ake mai kyau ne ko mara kyau, ya dace da addini ko bai dace ba, ya dace da tarbiyya ko bai dace ba, ya dace da mutunci ko bai dace ba, ya dace da zama takewar da ake ko bai dace ba. To da an irin waɗannan abubuwa shine yawanci idan mun ga abu ya tsallake ya wuce gona da iri, ya an tsallake makaɗi da rawa, to shine muke dawo da abin. So da abin da ake nema shine al'umma ya za ta ci gaba, ya za al'umma ta san inda ta dosa, ya za al'umma ta sami ilimi, ya za ta samu sana'a, ya za a zauna lafiya. Duk za ga abubuwan nan da muke jan hankali a kai, za ga ya bar wannan ne. Wataƙila yaro ne tun yana social media yana yin mai kyau ya koma mara kyau. Ka je ka duba idan ka ga wannan banditry din nan da ake yi, da an san shi amma social media ce ta kawo shi, tunda za a yi amfani da WhatsApp, za a yi amfani da network, za a yi amfani da abubuwa wanda za ga abin kullum ƙara ta'azzara yake yana lalacewa. In je ka duba aure, za ga aure kullum yau ɗaya gobe ya mutu, yau ɗaya gobe ya mutu. Me yasa? So da social media ta shigo. Wata a WhatsApp za ta ga wata fitinar, wata a Facebook za ta ga wata fitinar, wata a TikTok za ta ga wata fitinar. Kaga gidan aure ya ki daɗi, an kasa samun haɗin kai, an kasa fahimtar juna tsakanin miji da mata, ana ta buzuro da abubuwa iri-iri. In ka je ka duba yadda social media da zama kwamali, yanzu idan ka je ka duba yaro ya tafi zance baya neman ya aika wani dan aiki, wannan social media ta ishe shi mata magana a kafofin sadarwa, sai ga yarinya ta fito. In za a yi appointment da yarinya a hotel ba sai an sha wahala zuwa tawo da ita ba, ta social media za a yi wannan appointment. Yanzu ka je wani an bakin ciki shine masu sai da kayan maye, su ma sun koma social media. Yanda za a je a tafi yawo a yi wani abu ya koma social media, inda za a je a yi wani abun bata gari duk ya koma social media. Haka social media ita kaifi biyu ce, akwai alkhairi akwai shari. Bayan da aka ce haramun ce, amma tana zama haramun ne ta abin da aka aikata a kanta, kuma tana zama halal ta abin da aka aikata a kanta. Shi irin wannan hanyoyi za mu gaya ma kaɗan ne, amma abin da za mu gaya ma na ƙarshe, duk wanda ka ga mun kama shi ko mun kira shi Hizba ko mun goge pejinsa ko mun sa shi ya goge, za ga abin nan da yake apparently kowa ya gani, ba wani abu ake boye ba wanda za a gani, a'a kowa ya gani. Amma abubuwan da muke muna nan da yawa, akwai wanda muke a ƙasa, akwai wanda yake fitowa. So ta kazanta ma idan ka je ta sha hankalin ka ya tashi. Wani abin da ake a social media ba ka taɓa jin daɗi ba. Miji ne ya kama matarsa gashi nan tana chatting da mutane sun kai guda 8, ba abin da ba ta tura mata na jikinta, shi ma ba abin da ba sa tura masa na jikinta. Ga appointment an yi appointment anan, an yi appointment anan, duk shi a social media. Babu call ko ɗaya a cikin waya, amma social media duk da ita aka danga wannan abubuwa. Kaga yarinya ta tafi daga Kano har Abuja, ta tafi daga nan har Lagos har Dubai, ko waya ɗaya ba a taɓa yi ba. A social media ake appointment ɗin iri-iri. Kaga mace tana da aure tana yawanta, wannan shine babban abin da ya dame mu. Mace ce aka tambaye ta kina da aure, ta ce babu. Ga mijinta ya zo ya dauka ya gani, hankalin sai ta isa ka bugo min, ba abin da ya bashi haushi babin da ta ce ba ta da aure. Da haka ana cewa ta turo hoto, tana turo min hoton nan tana turowa, sannan shine mijin ya ce to shi tunda haka ne shi ya hakura da auren, ta je can wajen wanda take so din, wanda ta ce masa ba ta da auren, a je a karata. Ta babu social media duk ba za a irin wannan ba. Amma kuma sai ka dauko tafsiran da ake ji ba, sai ka dauko hudubobin da ake ji ba, sai ka dauko fadakarwar da ake ji ba, sai ka dauko programs da ake na ilmantarwa kala-kala, science, technology, ga su nan kala-kala. Yanzu yaron ka idan kana da hankali ba ka neman ka je ka ɗauko masa extra lesson teacher, kana a gida za ka nemo masa website ɗin da zai dinga koyon physics, chemistry, biology, Arabic, Qur'ani. Duk idan za ka samu coaching mai kyau, yanzu kana nan duk inda aka ce da sashi ka je kana buɗe littafi ma yanzu ba ta kanka lokaci kake, kana danna social media na za ta fito ma ga da sashi ga abu. Wannan idan ka je wajen chat GPT din nan sai AI din nan, ba abin da ba za ka yi ba, wanda ba abin da zai ke taimaka da hankali irin wannan abin da aka ɗauka wanda ba shi da kyau, ba karamin haramun bane ba. Mutum ya je amfani da AI, mutum gashi nan da kaya a cire masa kaya. Ka sami yarinya mace sai gani waccan ta rungumi waccan, ko la ba sadu ba. Ka samu namiji wannan ya rungumi wannan, kun ba sadu ba. To kaga wannan abu haramun ne. Da farko idan ka je ka duba wannan abin ha'inci ne. Annabi ya ce man gashina fa laysa minna. Saboda wannan abin babu shi gaba daya. Amma ka je ka ha'inci, ka je ka sako mace ta rungumi mace wanda ba su taba ganin juna ba, ko namiji ya rungumi namiji wanda ba su taba ganin juna ba, ko an yi ma pre wedding picture
ce an hada shi, wannan ha'inci ne kuma Allah baya son ha'inci. Wannan ƙarya ce wanda Allah baya son ƙarya. So duk inda ka yi abin da babu shi ko ka faɗa abin da babu shi ko ka saita abin da babu shi, wannan ƙarya ce, kuma idan ƙarya ta fito Allah baya son ƙarya. Sai kuma ka je ka duba wannan dai laifin, idan ka je ka duba banda ha'inci ne, banda ƙarya ne, kuma wannan shi kasafi ne. Saboda kasafi shine kawai mutum sharrin da bai yi ba, daga ran da kace mutum yayi, idan kuma kace wannan wasa ne, to Allah din nan da kansa subhanahu wataala ya ce ma khalaqnakum abatha, mun halice ku dan wasa ba amusement bane ba ka je ka shirya namiji da mace ka sa su rungumi juna, ko ka sa wani ya faɗa abin da ba shi ya faɗa ba, wannan tadlisi ne. Ka je ka ɓoye hakika, ka canja abu wani fa, wanda shi ma tadlisi babu kyau a musulunci. In zan dauko maka laifuffukan da zaka ciro daga wannan abu guda daya, wallahi sun fi 20. Kawai ka sa AI ta yi wani abin da ba shi kenan ba. Kaga mace za ka yi aure ta je ta canja kanta AI, kaga mace ta je ta nuna tana wani jawabi a AI, wannan babu kyau, haramun ne. Da haka wannan yana daga cikin abin da social media ta zo da shi marasa kyau. Ka san mu da sai na Abubakar yana da ya yake mu, so sai na Abubakar ya ce sai na yake wanda ya bambanta tsakanin sallah da zakka. Mu za ga addinin mun yarda da sallah, talaka yana sallah, mai kudi yana sallah, mai mulki yana sallah, sarki yana sallah. In aka tada magarba ko ina rufewa ake yi sallah, ba dan sanda ba komai. Amma daga ran da kace cewa kowa ya noke, ita ko aljannan nan sai mai cewa ya shiga aljanna, kai mai sallah baka shiga ba. Shi sallar nan tsakaninka ne da ubangiji, ita kuma cewa tsakaninka ne da bayan ubangiji. Shi kuma Allah abin da yake so wannan bayan nasa amana saka taimake su. Ba abin tausayin da zaka je dan ka dauko masu kudin da suke garin nan Kano kawai, wanda suke da miliyan 100 in kowa zai ajiye wa talaka kwano da wallahi babu talaka, babu wanda zai kwana da yunwa. Amma babban matsalar mu bambanta musulunci da mu'amala, addini daban mu'amala daban, mun dauka ibada daban mu'amala daban. Wani wanda za ka gan shi yana da miliyan 100 miliyan 500 ma masa ma da ke take ji da kanta, wai ba wai sai ka je ma ka ce wai na waje ma ya ciyar da shi ba, a'a na nesa ma ya kasa ciyarwa balantana na kusa. To haka muka dauki wannan ruwa muka ajiye, ko saboda kuɗin ne ba na halal ba, Allah baya so ya taba shi. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. To abinda mutum za sa ne shi kuɗin nan ana mai tambaya biyu. Tambaya ta farko shine ta ina ka samu, in ka samu ta halal ka ci jaraba. Tambaya ta biyu shine ta ina ka kashe, in ka kashe ta halal ka ci jaraba. Amma ka samo shi mai kyau ka lalata shi a badala ka ci rabi, ka samo shi mara kyau ka ciyar da shi kuma ka ci rabi. To abinda ake so ka samo shi mai kyau ka ciyar da shi mai kyau, kada ka ce dan kuɗin ka haram ne ba ka bayar ba, to kana ƙara kanka wuta ne. Idan ka je ka duba duk wannan suna da board ɗinsu, akwai tsangaya, akwai kuma ta Kur'ani, akwai ta Islamiyya. Duk wannan suna da SASS ɗinsu kuma suna da kwamiti ɗinsu. Da haka ita Hizba tana shiga ne idan matsala ta saurara a wannan ko kuma ba abin da ya dace. Ita Hizba kullum al'amrul ma'ruf ne, tana shiga ko ina, wannan munkar tana shiga ko ina, ba wai sai kaza ba. Duk abin ta gani aka samu na korafi za ta shiga. Amma irin wannan wajen akwai kamar ma'aikatar alhazai, kaga ba mu ne da ita ba amma kuma muna shiga. Kamar majalisar shari'a, kaga ba mu da ita ba amma muna shiga. Kamar zakka ba mu da ita ba muna shiga. Da abin da ka sani na rayuwa da dawo abin da ka sani na gwamnati, da abin da ka sani na al'umma, da abin da ka sani na ci gaba muna ciki. Dole a gan part and parcel, tunda shine assignment din mu na farko. Da abin da dan sanda zai yi constitution ne ya kafa mu, to kaga irin wani abu muna shiga muna ba da gudunmuwar mu. Amma da abin da zan faɗa shine irin wannan makarantu duk suna neman taimako, kuma ba gwamnati ce kadai za ta iya dikewa ba, a'a kowa ne ya shiga. Yau mai kuɗi ka tafi wannan makarantar ka biya yara school fees waɗanda suke marayu, ka taimaka. Ka je ka biya albashin makarantu na malamai, ka taimaka. Ka je ka gina musu structure, ka taimaka. Wato da irin waɗannan abubuwan da ba mai shi yake ƙara sa mana rashin ci gaba, shi yake janyo mana ci baya. So da shi taimakon nan idan za ka yi, Allah ne zai karba, Allah ne zai rena, Allah ne zai biya, Allah ne zai baka lada. Wato idan ka je ka duba ga wannan watan azumi ya kusa. Watan azumi wata ne na ciyarwa, wata ne na bayarwa, wata ne na taimako. Ka duba wanda aka ce ba zai azumi da kansa, Allah ya ce ciyar. Me hada azumi da ciyarwa? Dan ka gano dama kana yi ne dan ka taimaki al'umma. Wata fasaha ma aka ce me yasa aka ce kai azumi, kana da kuɗi, kana da daraja, kana da komai, baka neman komai. A'a kai ma ka ji raɗaɗin yunwa da wasu ke ji, dan kai ma ka samu lada idan ka yi azumin, kuma ka samu lada idan ka ciyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba mai azumi rabin dabino, ba fa dabino gaba ɗaya, rabi za a baka ladan azumin sa. To kaga abubuwa ne da ya kamata mu karɓe su da ƙarfi, abubuwa ne da ya kamata mu yi su, mu inganta su, abubuwa ne da ya kamata mu yi taimako, wanda ka bayar din nan shi Allah zai gani, wanda idan ka bayar din nan Allah shi zai karba. Ka duba sayyidina Abubakar haka ya cire da cirewa ya shiga aljanna. Sayyidina Umar haka, sayyidina Usman da ya ciyar, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka ga dama daga yau ka je kai, Allah ba zai kama ka ba. Wa aqimus salata wa atu zakat, kullun ba da zakat
din nan shine akan gaba, shine na farko, so da shi zaka gina al'umma. Wanda ba komai a cikin sa za a yi sallah mai kyau, wanda babu komai a cikin sa ya za yi ilimi, ya za yi karatu. Ka je ka ɗauki duk yaran nan da suka lalace rabi wallahi yunwa ce. Yaro ya tashi babansa ba zai bayar ba ko ya mutu ko an saki uwarsa, yana garan ba akan titi, daga nan yake samu ya ci abinci. Ka je ga titunan mu duk gasu nan, tun yaro yana samu yana kaiwa gida sai ya gano wahalar da kansa yake, idan ya samu sai ya ganshi a kwalbati, sai ya ganshi a karkashin rawun, sai ya karkashi a karkashin billboard. To kaga duk dai talaucin da masifar dai abin da za a ci ne. Ka je ka ba mutum kuɗi yau 10,000, in ka ga inda zai tafi wallahi wajen abinci zai tafi. Ka je ka ba almajiri 1,000, wallahi ka je wajen abinci zai tafi. Kaga dai matsalar mu dai cikin ne, har yanzu ba mu karfin cikin ba ma magana ake me za a sha ba magana ake me za a sa ba magana ake ta karatu ba magana ake ta sana'a ba, a bakin ma me za a sa. Shi yasa ka ga yaron ka je ka sa shi a makaranta, yanzu yara marayun nan an kama suna sa su a makaranta sun fi 1000, amma yaro ba karatun da zai gane in zai tawo a ƙasa makaranta, ba karatun da zai gane in zai tawo yana jin yunwa in ya koma gida me zai ci bai sani ba karatun da zai gane in ya gane idan ya kwana ya tashi ma haka zai sake yi ni bai ci komai ba. Da kansa zai daina zuwa makaranta, da kansa zai shiga makaranta yana bata lokacinsa. Yaro babu komai a cikinsa, me kake so ya gane na karatu? Shi yasa ya je makaranta. Ka je ka ɗauko duk wani ɗan shaye-shaye ya fara zuwa makaranta, ka je ka ɗauko duk wani ɗan adai sau ya fara zuwa makaranta, ka je ka ɗauko duk wani mai sare-sare ya fara zuwa makaranta, ka je ka duba duk mai yawace-yawace ta fara zuwa makaranta. Abin dai cikin ne dai da bai goshi ba shi ake yi. To daga cikin ne sai ga an ƙara kaza, an ƙara kaza, an ƙara kaza, an ƙara kaza. Ka je ga yarinya tana talla, abin dai da kake nema dai cikin dai za a rufa asiri. To kaga da Allah a ce yanzu muna wannan ƙasa, ga mu da attajirai, ga masu da kuɗi, ga masu hannu da shuni, ga 'yan boko, ga masu kamfanin ka, a ce har yanzu abin da za a ci ake kokowa da shi. Kaga babu abin tausayi da yafi wannan, wanda ka ba mutum ya ci abinci daga wajenka, in yayi sallah kana lada, in yayi azumi kana lada, in yayi zikiri kana lada, in yayi tafiya yana duk abin da kai karatun Qur'ani yana lada. Wannan dai fatan da muke Allah ya gyara zuciyar mu. Ka je kasashen Larabawa na ga yadda ake bada abinci, nan Indonesia ta fi yin kwatanta, nan Malaysia ta fi yin kwatanta. Wani yake faɗa masallaci za ka fita sai ga an yi shopping an je a kofa, ga kaza ga kaza ga kaza. Yana nufin abin da za ka iya ka ɗauka, abin da kake so ka ɗauka, abin da kake sha'awa ka ɗauka. To kaga wannan abu ne ba karami ba, wanda idan mun rike shi da izinin ubangiji za mu tuba, za mu samu kyakkyawan ƙarshe. Kuma ba abin da za ka sa a gaba masifa ce ta daka koka, alkhairi ne kake so ya tabbata, ka dinga sadaka sai Allah ya biya ma bukatarka. Ba abin da yake canja kaddara sai addu'a sai kuma sadaka.